dole in yi aure kuma kowa dole ya maka abin da kake so ko? dole ya yi min abin da ya kamata. Amma yanzu kuma fa? A yanzu ai tun da ya ne shiru ne. Maraici. A shi mana ai ya za na gaya ba. Amma kai ma kai bugi kirji za ka iya yi wa kanka. Eh? Kama idan ka bugi kirji za ka iya yi wa kanka. To ni ai yanzu kaga ba ni da halin da zan yi kuma ba ni da mutumin da zan je lalle in gaya mai ya tsaya ya yi. Kuma kana son auren? Son aure ma kai. Kai in ka zuba son aure ɗaya ma kenan Son ko? ma aure kai. To kai kawai mai tari ka samu mota mai ɗan rangwamen gata ma mai ɗan sauki. Ai ni in samu ta akwai kana ganin cewa akwai ta nawa. Akwai masu ɗan sauki. Masu ɗan sauki. In ka duba za ka samu irin ta 30 ɗin nan ta 40. Zan samu ta 10 ba haka zuwa 15. Sai ka ta tsohuwar waya. Idan kai ko tsohuwar waya ka zai nema a ya gama ba sai kai kamar kai kuka ban gasa. In zan samu ta 15 iya wuya zan samu. Iya sadaki ko kuma iya ko komai da komai. Komai da komai. Zan samu ta 15. To ai ko sabon gari ka je. In dai zan samu ta 15 ko sabon gari ka je daga safiya zuwa dare zuwa dare ka ci a yau mutane na zan kira su. In ma ban samu wanda ya yi min ba gaba daya. To zan samu wanda ya turo min 2 ne 3 ne 4 ne. Au kai haka din ba wai haka ma ba ni da 15 din a ƙasa. Ka gane? Hakan ma. To ai matsalar da ake gudu yanzu ba ita bace yau da kullun rike ta shine aiki ai. Tun da ina rike kaina ina yi wa kaina kayan sawa ina yi wa kaina komai ina yi wa. Ai kai kace kai kadai. Ita kuma yanzu ta ƙaru ka zama kullum. Idan muka zama mu biyu Allah zai ƙara buɗawa. A ci gaba da. Allah ba zai bar ni ba haka tun da har ya bani yadda zan tafiyar da rayuwata. Haka ne. A haka din a cikin haƙuri. Haƙuri za ku dinga yi da juna kenan. To hallau ita ma ita zo din duka ba za a ba zai gagara. To gaskiya kamata ka samu mai dan kuɗi to haka ne ka samu wata hajjiya mai dan kuɗi kawai ka. Ba hajjiyoyin ne wallahi har yanzu ban samu wacce nake ganin. Ta yi maka ba? Ban samu wacce nake ganin za ta aure ni kai. To da ba ka cika sa Fati Nijar ba? Kai yanzu tunanin ka Fati Nijar za ta aure ni. Yo abin ba rabo bane dan akuya ne aure kuna. Ka ga ko Fati Nijar ta aure ni ba. Ba ma wannan ba duk dangin mu ina ga kowa sai ya dawo inda nake. Allah. To sabida me za su dawo gurin ka? To biya ko dai ba wani abu za a yi mun ba. Kawai dai zan je ci abinci ne. Ci abinci. Ko ba haka ba. Da kuma me? In zan je unguwa a ɗauke ni a kai ni. Ko inda zan je. Kai shi ne burin ka kawai. Kayan sabulu da na wanka da na wanki ba ni da matsala ba sai na siya ba. Wanki kawai sai dai a karɓo min kayana kawai a wajen wanki kawai. Sun riga sun yi wani bandin kawai garo kawai kala ɗayan buga kawai. Kawai ka fita. Ga takalma na an wanke an goge kawai ɗauko sa. Ga AC a gida. Ga AC a gida in AC nake so in sa in fanka nake so in sa mota AC. Ga abinci kala-kala. Ga abinci kuma sai wanda raina yake so in a restaurant zan ci abinci in na faɗi restaurant din da nake so a can zan ci abinci. Amma kuma irin wannan kuma auren wulaƙanci ake tana cewa ta sake ka shikenan kai za ka tafi kamar ta. To idan ta ce ai dai ana zaman lafiya ba da girmama juna ba wani magana wai a ta sake. Ta ce mamuntar na sake ka. Babu wani magana ta. Kawai turo ka za a yi waje a cin loma da kanka. Ta ce ka yi gaba. To idan aka ce in yi gaba. To kai ka san me za ka yanzu a shawara? Ka duba a cikin danginku. Za su yi masu sauƙi tun da danginku ne. Ka jale dangin nan namu sai da na ce ina son wata yarinya ba ka ga wulaƙancin da aka mun. Sun ci mutuncin ka kenan. Ai. Abin ba daɗi. Amma har yanzu ka tana nan. Tana son ka kuma. Kuma da yardar Ubangiji ba za ka samu wanda ya aure ka ba. Okay, sai dai ka ce za ka aure ka. Da yardar Allah ba za ka samu wanda ya ce yana son ka. To ka sani. Ni ne dai inda aka je aka kewayo ni ne. Kai din ne dai. To kuma ka sani ko tana da masoya da yawa yanzu haka? To Allah ka kawo mata masoyi duk wanda ya zo ma Allah ka kaɗar da shi. A korayi kai kana son ta?
yi mana. kuma yanzu aka yi kawai sunanta kawai ka ji muryar da shi kenan ta yi maka. Yi, ai yarinyar tana so na amma ƙarshe biyayya ta zama soyayyar mu bai isan mata magana ba in yi mata magana zaki ne kawai zai raba. A to haka ne ba ta aure ba ce wannan kuwa. Da rashin mutunci abubuwa amma ai akan haka aka ɗora ta ne ba sa so na da ita su. A tunda har ba sa son ka da ita ta ce maka take zagin suka cusa mata ƙiyayya ta a cikin zuciyarta. To ai kaga ko da an yi auren ma auren ba zai daɗi ba haka. Ni kuma in Allah su ya yadda ba za ta samu wanda ya ce yana son ta. Sai kai. Kuma wanda ya zo wanda ma yake zuwa yanzu ya Allah kar ka ƙara dawo da shi. Gaba ɗaya. Ya kasance ni din nan ne inda aka je aka kewayo a dawo waje na a bani haɗu. A ce kawai kai ɗin ne dai.